arewablog.com. Kiran da na yau na so a cikin amsa, kiɗan waigo na ko zuci ta numfasa. Ana cewa garin so baya nisa, gani da sauri na danna kosa, na sadaukar komai na gare ki amsa. Tallafa mini bebe rashin ki zanya tsara. Kin shiga zuciya dare kin kwanta Nabiha, in kika bar ni na sani zan abuka larura. Shi so ka sani ba a nuna mar gadara, ko a ina ba a je ba har ka dau ishara. Mai wasa da dama shi ke nadama, yanzu kana ta fama ka rasa makama. Shi suna da kima baya san musuma, lokaci da dama idan ka rasa za ka tashi nema. Ni ba ta kace ba idan ka masa kaga kwai hukuma. Allah ki bani dama ni ma na gwada ko zan dace. Hankali abinda baki so za na kula na biya. So da asali sai a hankali ake yin gwajin fasaha. Yi nazari me zan fada ya burge ki na biya. Ni kyautata abinda nake da shi shine yama. Ba na so adana ka baiwa wacce ta yi ma kuɗi ka bar batun su ko sadaka ba na nema. Kaina na gane haka dau zirina. Kar ka ji komai na yi ma haka ne dan wata rana. Na gode miki kin kyauta kin ceto raina. So dan Allah zan maka nima ka ji batuna. Kwanciyar hankalina ke ce dare da rana. Har ka sa na yi budurwar dariya jarumina. Sauti daga arewablog.com.